Assalamu alaikum mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Now, it is a bit of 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 I am a man. Ariya suke yi in sun yi aka sun kare ta Qur'ani saboda abrubul as na ba shi as dan wa'ilu na ya zo anbiya wato majalisar su a jihar suna jiran sako mitum za su shiga ko menene shi kuma ya hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta magana su kuma sun wanda ya zo shi to shi ne da suka gama ya iso kace da wa kake magana ne kace a ta kallama ma hazal aftar ina magana ne subhanallah ina nufin wanda ba shi da magaji lokacin alkasim kuma yayi wafati shine dan manzon Allah da farko shikenan kaga ba kowa kenan to shine ya aibanta annabi da haka to shi kuma annabi ba kaman sauran sallallahu alaihi wasallam kowace annabi in an masa jafa'i zai yunkura sai ya fara kansa eh annabi Nuhu yace laysa bi ralatu annabi Hudu yace laysa bi safahatu to manzala shi Allah ne yake kare sallallahu alaihi wasallam idan aka masa tusharori tukuna inna a adainaka al-tusara na'am mu ne muka baka da alfa'i alayhi salam Shi ne mai yankakken baya, shi dai ba shi da magaji, amma kai zuriyarka sai ta dangana da alkiyama.